akai gari kaza farmaki sai kiban Allah an farmakin da ya aika 70 yaki kuma waɗanda aka yi da yawa amma wanda shi annabi alaihi salatu wassalamu aka fita yaki da shi ya jagoranci tawaga yaki 29 aka yi annabi da shi da kansa ya fita irin su Badar na farko da na biyu irin su Uhudu irin su Ghazwat Hunain irin su Ghazwat al-Ahzab idan ka kirga su wanda da kansa ya hau ya shigar yaki ya fita 29 a kowane yaki ya fita shine komando shine mai bada umarni shine mai kasa yadda za a yi Allah ya yi masa wata baiwa ina nan in yace su wani da bangare kaza su yi waje kaza kowa sai ya ci shi kuma ba ihu yake a magana irin ta sojoji ba amma idan yayi magana a sararin yaki kowa zai ji kamar wani babban soja mai karfi yana magana saboda karamci da karama da mu'jiza ta Allah a cikin manzon Allah amma a yakokin nan wani yaki ne annabi ya dau makami 29 nan shi ma ya shiga bugawa annabi alaihi salatu wassalamu ya dau makami so 9 ya shiga fagen fama ana bugo shi yana kai bugu 9 kuma ya inganta an bugi annabi an bige shi amma annabi bai bugi kowa ba a cikin nan abu biyu za mu gane sananin tsabar girman hakurinsa da irin hulɗarsa da Allah da bayin Allah sannan da tsananin girman rahmaniyarsa dan da ma'aiki zai kai sara ya sara wani kafiri to wannan kafirin ya gamu da rahmar Allah saboda cewa ma'aiki ne ya tura shi lahira idan ko yaje lahira Allah zai masa ba zai ma to wannan haka annabi alaihi salatu wassalam sannan yana tausayin yara in ya ga yara ko ƴan goye ne sai ya tsuguna ya yi musu sallama ya gaishe su ya taba wannan ya taba wannan ya ba su abin da yake da shi duk inda annabi ya ga yaro yana girmama shi yaran nan jikinsa da dauda ko jikinsa ba dauda dan zaka ga wasu zaka ga yara in kace kace yake sai ka ga mutum yana kyakkyamin yaran ko nasa ne to ba haka annabi yake ba har ma ya faɗi wata magana ya ce akwai wata kofa a aljanna ta girma da ɗaukaka Allah yana shigar da mu'mini ciki amma an zo ba a shi ba wanda yake shiga sai mai girmamawa da tausayawa da soyayya ga yara saboda haka ƴan uwa dan tsananin girmamawar annabi da tausayinsa ga yara zaka ga idan yaro na kuka ko da annabi yana cikin sallah ne yakan girgiza in yaron ma na kusa annabi yakan jawo shi ina so yayi shiru baya son ya ji yaro yana kuka saboda haka ƴan uwa duka waɗannan abubuwa da muke ji na makarimul akhlaqi na manzon Allah su ne hutu a rayuwa fahimtar su fahimta kawai ka fahimci annabi haka to zaka ji ranka ya huta koyi da shi akan haka tare da cewa ba za mu iya duka ba shine jin daɗi da farin ciki yayin da wani ya zage ka ka fahimci ya zage ka ka tuna annabi ka gode Allah ka kyale shikenan yayin da wani ya zalunce ka ko ya yaudare ka ko ya maka wani ɗabi'a da ba ta annabi ba ce to ba za ka huta ba ba za ka ji daɗi ba sai ka yi masa ɗabi'ar manzon Allah amma idan mutum ya ma ɗabi'ar shaiɗani kai ma kai masa ɗabi'ar shaiɗan dukkan wahala kun shiga cikin damuwa saboda haka mu tsaya tsayin daka mu kula mu dinga ji muna sauraron kuma muna ɗabbaƙawa na manzon Allah muna kuma daɗa ƙara son sa saboda iya hulɗa annabi da girmama wasu da manya sahabbansa kenan kun ji shi da yara ko to manzon Allah ya zama sahabbai in sun taru duka sun zauna kowa a zuciyarsa a ƙudurinsa yana jin ba wanda ya kai shi gurin ma'aikin Allah saboda irin hulɗar da annabi yake yi da shi hasatan annabi suna son sa
so na fitar hankali so na fana'i duk sahabban annabi sun yi fana'i cikin soyayyarsa kowannen su ya yarda ya rasa komai nasa koma menene su dai kawai saurare suke yi annabi ya ce su saurari abin da ya faɗa ya yi umarni su sadar da umarninsa kaga daga cikin irin sanda sahabbai suke wa manzon Allah amma ta ma na sahabbai in ka ji irin wannan mun ji abin da baiwar Allah nan da take faɗa wanda kowa nata ya yi wa fati a yaƙi an je Uhudu babanta an kashe shi mijinta an kashe shi ɗanta guda ɗaya tak sahabi ne shi ma an kashe shi hankali ya tashi da gawa suna tunanin ya wance za ta yi labari na zuwa wajenta wani an kashe shi wani an gidan ba kowa sai ta ce to ya manzon Allah shi dai ba abin da ya same shi ko annabi na nan sai ta ce to duk wata kai ta ce ba ta yadda ba sai an kai ta ta ga annabi sannan za ta sani amma maji uba da wata ina dai a ki kwantar da hankalinki sayyidul wujud na nan ta ce a ta je ta gaishi da ta zo ta ga manzo da ta faɗi ta ce kullu musibatin ba'daka ya rasulullahi jalalun duk wata musiba in dai kana nan ba a taɓa ka ba to komai girman musiba ƙanƙanuwa ce wannan soyayya da irin wannan fana'i to in ka ji kowanne ɗaya bayan ɗaya ka ji irin yadda yake cikin annabi to muna roƙon Allah ya ba mu ya narkar da mu ya ƙarar da mu cikin bin annabi da soyayyarsa amma huɗu ba ta bi magana ce akan irin taimakawa da Allah ya yi wa manzo kuma bai gushe ba har gobe har alkiyama gaban alkiyama Allah yana mataimaki ga annabi Muhammad saboda haka Allah ya girmama shi ya taimaka masa a wajen isar da saƙo ya ba shi mu'ujizozi masu yawa kamar yadda aka ji ya tsare shi daga duk sharrin masu sharri da kulle-kullen masu kulle-kulle da masu zubar da mutunci duk Allah ya kiyaye annabi duk abin da mai yi zai yi na sharri sai ya zama alkhairi ga manzon Allah duk wani makirci sai Allah ya juyarwa da annabi ya zama taimako gare shi a cikin hidimar isar da saƙon Allah haka Allah ya ta yi da manzon Allah waɗanda suke shirin lallai sai sun halaka shi sai sun ga babu shi su suke so ya zama tawwafin ma'aiki a hannunsu maguzawan ƙuraishawa Allah ya tsare manzon Allah daga barin mutuwa ko halaka a hannunsu yayin ma da suka ƙulla Allah ya ce ya gaya masa yayin izam kurbikal lazina kafaru sannan aka taho madina aka yi hijira da izinin Allah to na Allah baya hutawa a'a ai da sai a ce manzo ya bar maguzawancan ya bar arna kafirai makiya mahasada amma ya taho madina sai a ce zai fanta ma ya huta sai yahudawan ƙainuka a da bani nadiru da nau'o'i daban-daban na yahudawa kuma suka taso sai suka ƙulla ƙawance da kafirancan da 'yan uwancan nasa na maka ba abin da suke kuma zubawa ga annabi sai cutarwa ƙudurin can sai ya maimaita a nan sai yahudawa suka karɓa daga wajen ƙuraishawa ba abin da suke so sai dai su ga su suka kashe shi a hannunsu zai kauce Allah kuma ya ƙi wannan ya hana haka a Uhudu sun shirya sai sun halakar da shi Allah ya tsirar da shi a Hunaynu haka sannan ya ba shi nasara a wajen yaƙin gwalalo inna aka yi masa taron dangi kai annabi sai Allah Allah kuma sai annabi duk wani nau'o'in taimakawa dai Allah ya yi masa kuma maƙiyansa duk abin da suka taso da shi sai Allah ya juyar a kansu da buri da suke yi ya bar duniya bai da kowa iyalai sun ƙare to don Allah ya gwada mana shi ne Allah sai Allah ya tabaraka wa ta'ala ya sa kuma ma'aiki duk iyalansa suka tafi ko sai da Fadima amincin Allah ya tabbata gare ta
Allah ya bata bayan wata shida manzo ya tafi sannan ta tafi Allah ya yi haka ne dan girmamawa da kuma sanyar rai ga manzon Allah ya ga ya bar duniya ya bar ya kawai shine in ba haka ba ita ma za ta tafi kafin ya tafi ne amma da suka tafi ya bar zuriyar tasa ko ya yanke ta duk duniya a halittar Allah an yi binkice ba wani bawa da Allah ya bar zuriyarsa da ƴaƴansa da ƴaƴan ƴaƴansa suke karuwa suke yaduwa kamar ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yau ƴaƴan annabi sun fi kowa yawa a duniya babu inda babu su shi sa musulmi mai hankali yake girmama musulmai dan kaga musulmi na keta mutuncin musulmi dan uwansa yana yi musu wulakanci ba mai son annabi bane amma in dai kana da shaukin annabi ka san darajar sa to kowa kaga ya durkusa yana sallah yana ashadu Allah illa kawai kyale shi dan baka san daga ina ya fito ba saboda haka wanda yace wa annabin ma yankakken baya Allah da kansa ya rantsuwa ya raddi yace ya rasulullah inna shani aka huwa al-abtar wannan makiyin naka mai ce maka mai yankakken baya shine mai yankakken baya in ba ma ka je ka duba tafsiri da littattafai labari ba ko sunan la'anan ne ba a sani ba saboda haka ƴan uwa mu gode Allah ko muna roƙon Allah a cikin taimakawa da yawa annabinmu dama taimakon namu ne Allah ya ƙara taimakonmu amin taimakon da muke so Allah ya ƙara mana shine ya ƙara mana imani amin kuma ya ƙara mana soyayyar annabi Muhammad amin kuma ya ƙara arzuta mu da girmama iyalan gidansa da sahabbansa da manya-manyan bayin Allah yardaddinsa na al'umar annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya arzuta mu da tsoransa da yawan ambatansa da waye salati ga annabinsa sannan muna roƙon Allah ya ba mu lafiya da sama lafiya Allah ya taimaki musulmi da musulunci amin Allah ya karya kafirai da kafirci amin Najeriya Allah ka ba mu zama lafiya amin matsalolinmu Allah ka sani abinda muke so Allah ka sani abinda muke gudu Allah yake tsorata mu ka sani a Najeriya Allah duka kauda shi amin alkhairu da nau'o'in su da ko ina Allah ka kawo mana a Najeriya amin Allah ya kauda cututtuka da annobobi amin Allah ya zo da arzuta ya kawar da talauci amin yunwa kakanuka yi Allah duka kawar amin bala'o'i da suka samu na ambaliyar ruwa ga ƴan uwanmu da sauran wanda duk abin ya shafa a zahirin lamarin da ƴan kasuwanmu da masu gidaje da garuruwa duka a zahiri bala'i ne kuma sharri ne babu dadi amma a badanin lamarin tunda Allah na san bayinsa to alkhairi ne da daukaka duk wanda wani bala'i ya sama na waɗannan abubuwa Allah ka halafa masu da alkhairi Allah kuma ka tsare sauran don albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ƙara annabi daraja.